Masu karin magana suka ce wai rana dai ba ta ƙarya. Allah dai ya kawo ranar da auren Lilin Baba da jaruma Ummu Rahab ya ɗauru. An ɗaura wannan aure ne ranar 18 ga watan 6 na 2022. Wannan aure dai masoya da yawa sun jima suna jiran ranar da zai zo, yau kuma Allah ya tabbatar. Lilin Baba dai mawaƙi ne shahararre a ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, yayin da Ummu Rahab kuma tsohuwar jarumar Kannywood ɗin ce wanda tun tana ƙaramar yarinya ta shiga ƙungiyar, daga baya kuma ta dawo, kuma ta dawo da farin jini sosai wanda hakan ya janyo ta yi masoya da dama. Za a iya cewa dai wannan aure ne wanda ya zama shahararren aure a bana wanda ba a yi shi ba a Kannywood. Kamar yadda wannan bidiyo yake nunawa, wannan dai Ummu Rahab ne cikin kwalliyar amarci wanda ta sha kwalliya sosai domin yau ne aka ɗaura aurenta. Ummu Rahab din da tana cikin farin ciki a yanda fuskarta take nunawa, kuma aure ne za a iya cewa auren da ta zaɓa da kanta, wato muradinta ne. Lilin Baban da sun shaku da Ummu Rahab din ne a dalilin shirin fim din da suke yi mai suna Wo. Wannan shiri da kusan za a iya cewa shine dalilin shakuwar Lilin Baba da kuma Ummi Rahab. Amarya Ummi Rahab din dai ta yi shigar kaya kala-kala a wannan rana na aurenta wanda aka haɗa ta da masoyinta Lilin Baba, kuma wannan aure ne wanda za a iya cewa mutane da dama sun jima suna bibiyarsa. Don haka a yanzu shafukan sada zumunta na intanet irin Facebook da Instagram sun karaɗe gaba ɗaya da wannan hotuna na auren Lilin Baba da kuma Ummi Rahab. Wani bidiyo da aka bayyana a shafin Instagram ya nuna yadda ake ɗaurawa Ummi Rahab da Lilin Baban aure, wanda an ɗauki yadda ake yin addu'ar auren, kuma za ku ga bidiyon yanzu haka. Yanzu dai za a iya cewa Ummi Rahab da Lilin Baba sun riga sun zama mata da miji. Ya rage yanzu shagulgulan biki wanda za a yi daga nan zuwa gobe, wanda kuma in kuna bibiyar wannan channel namu za mu kawo muku duk yanda waɗannan shagulgula za su kasance, da yanda jaruman Kannywood za su je su gwangwaje da kuma mawaƙa wanda za a gayyata a shagalin ɗaurin auren Lilin Baba da kuma Ummi Rahab.